Kasar Rasha ta gargaɗi State Israel ba sau ɗaya ba kuma suka ce za su ci gaba da gargaɗarta akan shirin da Israel take na farmakar sansanin haɗa makamin ƙare dangi na ƙasar Iran. Inda daidai wannan gaba kasar Rasha ta doka Israel warning kan cewar kada su saki ko su kuskura su kai farmaki wannan guri. Kuma suka ce suna daɗa nanata musu. Hakan na nufin da bijirewa wannan gargaɗin zai iya jefa Israel cikin babban matsala a hannun Rasha. Takaice muku labarin nan ma ɗazu da safe ƙasar Iran ta fito ta bayyana cewa nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci za su bayyana makamin ƙare dangin su da suka haɗa a ƙasar su ta Iran, tunda dai akan sa ne ake ta musu barazana. Ta bangaren America kwatinin America ta yi magana cewa ya zama dole a ƙara wa Iran takunkumi a gabas ta tsakiya, kuma dama Kamala Harris ta faɗi cewar fa ba za ta taɓa bari ta yadda Iran ta mallaki makamin ƙare dangi ba. Kan muku labari ya koma gajere, Benjamin Netanyahu ya fito ya faɗi cewar yana tare da duk irin hukuncin da America ta yanke kan maida wa Iran martani. Ɗazu ma aka raga Benjamin Netanyahu zuwa wurin babban makamin nan wanda yake interception, ma'ana kakkaɓe manyan harurruka in aka kawo muku ta sararin samaniya, mai suna TAT, wanda ake tunanin cewa fa a duniya a yanzu haka yana ɗaya daga cikin manyan air defense system a duniya a halin yanzu. In bidiyon nan za ku ga gashi nan an rako Benjamin Netanyahu ana ta nuna masa, amma fa ba fa sojojin Israel ne za su control din wannan air defense din ba, sojojin America ne za su kula da shi. Yanke muku dai labari ya koma gajere, a halin yanzu Iran ta ce nan da wani ɗan kankanin lokacin za ta bayyana makamin ƙare danginta. Me kuke tunanin zai faru?